Kai ni fa yunwa nake ji. Ga babanka can in bai baka abinci ka cinye shi. Mutumin da yana nan zuwa bariki yana nan zai bari in zai zama dan iska tambada ɗaya. Wannan uba ne? Ai kama da sa'a. Ban so na faɗa ma ba. Yau ina haɗa kayana zan kwashe zan koma Lagos ƙasan gada afafa inda ana goge fuskanka a titi kana ba uban da ya isa. Can zan je zama dan iska. Wai zaka je kai mi? Maganan banza. Kai ba ganin yadda SK da ya je bariki yake mulmul yake fresh yake tubulbul. Bambancin shi dan Buhari kaɗan ne. Dan Buhari. Dan shugaban ƙasa bambancin su kaɗan ne. Maganan haka ne. Sai mu tsaya shi kenan kullum da mashi mai makwaci da Allah. Qur'ani da hadisai. Ni na ce mashi su bi ne, annabi ne ni. Wai ko me kuke tattaunawa ne? Babu komai. Oho, in ta yi tsami zan ji. Ni faran jan kwashe kana kawai mure wallahi. Ka gani? Sai mu je tare kawai. Kai ma aka je kenan. Abaje. Me ko min jakan da zan ga aje wiwi. Oh shit. Ina mika maka naka in ka aje ka zo kawo wannan saboda akwai wiwi. To ni barin kaddare ma rai gaba ɗaya. Baka ana. Aina. Ka aje. Amma gida. Ya kamata da rubu har kan wiwi. Har ka sai wiwi. Wani ko da ka. Yawa. Yanzu lafiya kuke tafi da jakukkuna haka ina za ku tafi haka? Kai ya masa wannan lokaci ya masa. To baba mun ga gaskiya ba za ka iya da ɗawainiyar mu bane. Ka san abin da ke karban ka. Shine kawai muka ce mu za mu shirya ga wanda ya bada shawara. Ni ne nan. Za mu shirya mu yi ta tafa bariki nan. Kun fi son kyawawa daga nan za mu wuce Lagos. Bariki? Kowa kuka sani a bariki? Shi SK ya sani. Wanda suke cikin bariki wa suka sani. Ai fito na fito ake ai. Ga shi yayin mulmul ya fresh. Mu kuma mun zauna shi kenan a ta mana inke da mai baba mai hadari jiya. To kar ku duba wannan. Ku sani da cewa shi SK da kuke magana idan yayi ya ji daɗi ita duniya juyi take. To ba za mu iya ba gaskiya nan sai durƙushe da mako. Kama kan da Allah mu wale. In wani yayi rawa an bashi kuɗi wani idan ya duka zai ci. A dan malam hudu mai hadari jiya bane. Ni Allah kiyaye. Sai kuwa Baba da yabe ni. Dala mu je. Baba me ya kawo maganan duka kuma? To mu ci duka. Shine me? Mu ci duka. Shine me? Muka ci duka kai ka ci duka. Ba dai ka haife mu ka kuma ga mu a cikin wahala ba. Ka haife mu a duniya ka haife mu a matsala. Kai wa kanka. Yan mu ji Allah. Complete. Ko ka mu je. Bai da kama me. Na ji kan wiwi. Ka ja kanka. Da kan wiwi din ba. Yana kanka. Ko jawo mu je. Mun tafi mun bar gida babu waiwaye. Bariki ko? Ku tafi za ku dawo ku same ni anan. Kai. Ai bariki tayi ina ga ma. Haba, ai yanzu na fara jin dadin bariki. Yanzu nake zam ka Allah karaba tsan kwana. Wane ban mali? Ai bariki tayi wallahi. Wallahi. Daula. Ya ke dole ya gajar bari. Ya bau. Babu. Da wuri zauna. Kai, baba ya ne? Ya kaga barikin ne? Bariki ta yi ai, ina gaya ma. Ko ya kace? Akwai magana kenan. Me ke faruwa? Wai dan Allah me amfani me riban bariki din nan? Ni san riba yi. Ni na yi tsiyan iri da iskanci kala. Ni zan je gida roki babana ya yafe min gaskiya. Ka tuba kenan? Na tuba. Kowa tuba dan wuya bala da ina gaya ma.
wato ka ga kafa da ce ai nan gaba gaba da kafafun babu ka ga irin wasu wasu da kafafuwa gaba da suke yawo ai haka zaka zama nan gaba Allah tambaye ka mana ina jin ka wai me muka karu da sha bariki din nan ne haba caca shaye-shaye zina sata sane rashin albarka inuwa rashin aikin yi mai kyau fitan hayyaci hauka duk mun karu da to bala tsaya mana me muka rago da shi abin da muka rago da shi rashin albarka rashin sallah rashin azumi rashin wanka ka duba yadda kake tsami kayan ka wata shi nawa bai ga ai gara ni ba kafin mu zo da wata biyu ne wanki in mun rage ni satin can na wanke na a to kaza ai bariki kuma sai a hankali ai sai na ce ka zan fita ni gare ka ce zaka bi sai ma nan gaba ka jani dai sai nan gaba za ka ga bariki ka jani dai yanzu yaya ne lafiya ban an kama shi wa abokinka sun kashe shi kai ma za zo jirani ya bar jin haɗu kana wallahi zan garin nan wallahi ko ni ma an bi ku ne ina garin ku garin mu ɗaya ne a'a zira mu ɗaya ban mu da kai ɗaya ne don mu da Allah ga tsaron da mu da kai bariki dalla ka bai ta kai babu wani shage wallahi Allah kamata da Allah mun je bariki baka da kafa ɗaya Allah kamata ko wannan na jin mu da Allah mu gifce da Allah a hankali da a hankali ai yariya bariki da riba mutum da su a wayan nan ban gane ba ku suwaye baba ba gane mu bane ai dan yabo ne da daula ai ka wanda suka tafi bariki ko wallahi baba mu ne ai yabo da daula kai na kafan naka wallahi bariki ta baba bariki ta cinye bariki ta cinye bariki ta yi riba ai yanzu mun dawo ne kai mu makwata da Allah baba da kai sai mu da ani da sana'a haka rijiyar da Allah ka san ta amanta da Allah ya wani baba a ku tashi ta gaisuwa kuma ya kare akwai la'asar ne in maka wanda ba kai ba sannan ma da bakwai wato a sani ya da mai basatun uku mu ci kuma ba mu ci kuma akwai wato a cikin a gidan ma ba abinci eh amma da sai baba na tsare